يشتاق إلى الجنة. يا من يريد أن يكون من أصحاب الجنة، اسمع للمشتاق ابن القيم ماذا يقول عن خطبة الجنة، ماذا يقول لأولياء المتمسكين بالكتاب والسنة. اسمع لابن القيم يرحمه الله ماذا يقول عن خطبة الجنة وعن الجنة ونعيمها. يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، لو كنت تدري من خطبت ومن طلبت بذلت ما تحويه من الأثمان، أو كنت تدري أين مسكنها جعلت السعي منك لها على الأجفان. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، الأمة المسلمين maza da mata, manya da yara wayanda muke haduwa a cikin wannan dandali mai albarka, ina ce da mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yini mai albarka wanda ya dace rana ta Laruba a cikin watan nan na Zulqa'da, kwana ta uku hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1438. ita ce kuma yini da ta daidai 26 a cikin watan Julai shekara 2017. muna karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya marasa iyaka, kuma salati da sira da aminci su tabbata zuwa ga fiyayyen halittar na annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabi wa sallim. yayin uwa musulmi, karatun da muke dauke da shi a yau wanda za mu tattauna shine, da safin nan na wulga wani zance kan Facebook wadda aka tattauna a kai. ita ce karatun da za mu tattauna a kai. menene takin wannan karatu? na ce, is there any sect in Islam called Wahhabis or Wahhabism? Yes or no? na ce, shin akwai wata akida a cikin musulunci wanda ke a ban kasa wanda ke kiranta Wahabiyanci? Ko a'a? an samu wasu sun ce akwai ta, aka samu wasu kuma suka ce a'a, babu akida akan doron kasa wanda ake kiranta Wahabiyanci. yayin uwa musulmi, hakikanin gaskiya babu wani akida akan doron kasa wanda take da'awan cewa ita ce akida na Wahabiyanci. babu. domin na farko, abin da ya kamata ya gudana tsakanin musulmai da dukkanin akidun duniya shine adalci da kuma gaskiya. domin dukkanin akida da ke kan doron kasa, sawa'un wanda ke karkashin musulunci ne ko wanda ke karkashin kiristanci ne, ana kiransu da sunan da su da kansu ne suka sa wa kansu. kaga idan muka je wurin 'yan tarikatu tijaniya, su ne suka sa wa kansu suna tarikatu tijaniya, kuma an samu wannan suna daga wurin Sheikh Ahmad Tijani ne, wanda ake mishi lakabi da Abdul Abbas. daga sunan shi ne an ka samu tarikatu tijaniya. to shi sa dukkanin dan tarikan tijaniya ya san da cewa sunan tarikan shi shine tarikatu tijaniya. to shi sa domin a tabbatar da adalci da cewa su ne suka sa wa kansu suna tarikatu tijaniya, shi ana kiransu yan tarikatu tijaniya. kuma ina da kwakwaran nasi ko kuwa hujja
daga littafin 'yan tarikatu tijaniya wanda ke tabbatar da cewa kamar su ne suka sawa kansu suna tarikatu tijaniya. Domin idan ka koma cikin ruhul adab a inda shehu ibrahim yake cewa nasihatu minni ila ikhwani yace fastamsiku tarikati tijani. Kaga anan wannan ita ce kwakwaran shaida wanda ke tabbatar da cewa kamar 'yan tijaniya su ne suka sawa kansu tarikatu tijani. shi yasa idan ka kira su wani suna wanda yake ba sunan da su ne suka sa kansu ba, lalle nan an yi zalunci, an zalunce su. Haka kuma idan muka je wuri 'yan shi'a, su ne suka sa wa kansu suna 'yan shi'a, shi yasa dole ne mu kira su da sunansu 'yan shi'a, domin su kuma suna danganta sunansu da ayan alkur'ani inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa haza min shi'atihi wa haza min aduwihi fa waqadahu Musa faqada alai. Bayan wannan kuma suna danganta sunansu da cewa wa inna min shi'atihi la Ibrahim. To kaga nan su ne suka kira kansu 'yan shi'a. Sa'annan kuma suna rawafida da muke kiransu da shi ba mu ne ganin damanmu domin kiyayya da hasada muka sa musu ba, a'a daya ne daga cikin imamansu ya kiraye su a cikin littafinsu. Sa'an idan muka je kuma wurin yan akidan yan Ahmadiyya, suna kira su ne suka sa wa kansu suna Ahmadiyya, ba mu ne muka sa musu ba, domin suna danganta sunansu a inda Allah subhanahu wata'ala yake fadiwa a harshen annabi Isa alaihi salam, inda yake cewa iskala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. To suka ce daga nan ne su kuma suke danganta sunan akidansu zuwa gare shi. Sannan akwai akidan al-istiqama. Al-istiqama su kuma sun doki ayan alkur'ani ne suke dangantawa da sunansu, kuma su ne suka kiraye kansu da wannan suna. A ina ne suke danganta sunansu da shi? Na farko suna cewa Allah na ce innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaykum almalaikatu alla takhafu wala tahzanu. Kaga ce summa istaqamu, suka ce daga nan ne aka samu sunan al-istiqama. Suka ce akwai hadisi daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wanda wani sahabi ya zo wurin annabi ya ce ya Rasulallah, ya kai annabi Allah, kulli fil islami qawlan, ka fadi min wani zance cikin musulunci la as'alu anhu ahadan gairaka. Shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce mishi qul amantu billah summa istaqim. Suka ce daga nan ne su kuma suka samu suna al-istiqama. To don haka yan kiristawa su ne su kuma suka sa wa kansu cewa su ne kiristawa. Shi yasa duk inda kaga kristiyan, idan ka tambaye shi kai wani addini kake ciki, she ce kiristanci. Idan ka gamu da dan shi'a ka tambaye shi kai wani akida kake, she ce shi dan shi'a ne. Idan ka gamu da dan tijaniya in ka tambaye shi kai wani tarika kake, she ce ni dan tarikatu tijaniya ne. Idan ka ga dan tarikatul qadiriyya in ka tambaye shi kai wani bangare kake, she ce ni kadiriya ne. To ka gani kowa ana kiran shi da sunan da shi da kanshi ne sa wa kanshi. To don haka yan ahlus sunna wal jama'a su kuma da suka taso, she su kuma suka sa wa kansu suna ahlus sunna wal jama'a ala manhajin nubuwa. Mana ahlus sunna wal jama'a wannan kuma su ne sunan da su kuma suka sa ma kansu kenan. To amma ba a kiransu da wannan suna cewa su ne yan ahlus sunna wal jama'a, saboda lokacin da kowa ke zaben sunansu ba wanda ya inkari, ba wanda ya yi kyashin sunan da kowane akida ya sa ma kanshi. Amma da ahli sunna suka kunno da suna mai tsada, suna mai albarka, suna mai haske, to nan ne aka fara nuna kyashi. Ana ga kaman yaya za su ce su ne ahli sunna, kowa ahli sunna ne. To kaga nan akwai mummunan fahimta ko kuwa akwai mummunan zato dangane da wannan suna. Asali da'awan ahli sunna wal jama'a ba Muhammad bin Abdul Wahhab shine wanda ya fara da'awan ahlus sunna wal jama'a ba. Wanda ya fara da'awan ahlus sunna wal jama'a kamun zuwan Muhammad bin Abdul Wahhab, kamar yadda danwa Abdul Mujib ya riga yayi takaitaccen bayani, Allah saka mishi da alkhairi. Ibn Taymiyyah shine wanda ya tashi ya saya sayin daka yake kiran mutane zuwa ga kadaita Allah.
yana hana mutane daga barin bautan gumaka, yana karantar da almajirai, kuma yana rubuce-rubuce a kai, sa'annan kuma yana wa'azi domin a kadaita Allah da bauta, domin a nisanci bautan gumaka, domin kuma a tabbatar da sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kaga anan Ibn Taymiyyah inda yazo yake wannan da'awa, bai zo yana da'awa ya lafa wannan da'awa kiran da yake yi ma mutane da sunan shi Taimiyya ba. Bai doki wannan da'awa ya sa kan suna Taimiyya ba. Ya doki ne yana kiran mutane zuwa ga musulunci, domin da'awa yake yi, kuma da'awa harka ne na annabawa. Allah ne ya dora annabawa a kai tun zamanin annabi Adamu alaihi salam har zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Domin Allah ta'ala na ce mana wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. To Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ya tashi yana wannan da'awa, yana fama domin ya ga mutane sun dawo kan kitabullahi wa sunnatar rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Amma bai yi da'awa domin kare mutuncin shi da kanshi ba, bai yi da'awa domin ya ajiye ma 'yan baya ya ce kaman abinda nake kiran mutane zuwa gare shi ina kiran su ne ta kan hanya na wanda ake kiran shi taimiyanci. Ibn Taymiyyah bai haka ba. Abin da yake kiran mutane zuwa gare shi shine islama, kuma abin da yake kiran mutane zuwa gare shi shine sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To inda da adalci, da ana ganin kamar ya ahli sunna wal jama'a ba su cancanci wannan suna ba, da ya kamata a danganta su ne zuwa ga Ibn Taymiyyah. Domin Ibn Taymiyyah cikin da'awan shi ya samu makiya sosai, sa'annan kuma ya samu almajirai na gari wanda suka yi mishi goyon baya, suka saya sayin daka domin su ci gaba da wannan da'awa. Kuma almajiran shi da yawa Allah ya sa musu albarka, kuma waɗannan almajirai littattafan da suka rubuta kuma ashe Allah ya sa mu wannan littattafai albarka. A cikin almajiran shi na daga kadan daga ciki akwai Ibn al-Qayyim al-Jawzi, littafin shi Allah ya sa mishi albarka, kuma babban almajiri ne na daga cikin almajiran Ibn Taymiyyah. Akwai Imam Ibn Kathir wanda yau duk duniya tafsirin shi duk inda ka shiga ana gadara da shi, ana alfahari da shi a cikin shahararrun tafasir. Ka gani waɗannan duka suna cikin almajiran Ibn Taymiyyah akan da'awan da yayi da kira yake yi zuwa a kama Allah a bi sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Amma duk da haka an samu kuma makiya waɗanda suka yi rubuce-rubuce a kan shi, a kan bacin Ibn Taymiyyah rahimahullah Sheikhul Islam, har ma aka doki mutuwan shi, aka doki ana ba'a da shi cewa ya mutu cikin prison ne, me yayi ne aka kama shi aka kulle. To anan ne mutum ya kamata yayi bincike ya gane, yana kiran mutane zuwa ga Allah ne, shin abin da yake kiran mutane zuwa gare shi saba wa Allah ne, ko ku a abin da Allah yake bukata ne, abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi ne. Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi da'awa, ya kira mutane zuwa ga Allah, kuma ya kira mutane zuwa ga tabbatar da sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To wannan shine abinda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya zo ya karantar, kuma akan shi ne ya mutu. Don haka ne ya sa jama'a ahli sunna wal jama'a su ba su damu da kare mutuncin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ba. Idan ka zo in ka zagi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wannan tsakanin kai da shi ne da Allah. To don haka inda yake mu ba muna bin ra'ayin kowane malami bane, abinda muke bi shine abinda Allah ya fadi da kuma abinda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fadi. Shi yasa a cikin harkar wannan da'awa gaba daya babu wani mutum kwaya daya da ya taba cewa kaman idan in aka zo aka zagi Sheikhul Islam shi ma ya fito ya zagi mai shi. Domin ba Sheikhul Islam muke karewa ba, muna kare musulunci ne, muna kare addinin Allah ne, muna kare sunnan annabi Muhammad ne, muna kare mutuncin annabi Muhammad ne, muna kare mutuncin mutanen gidan annabi Muhammad ne, muna kare mutuncin sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To don haka wannan shine karantarwa da Sheikhul Islam ya zo ya karantar, kuma shine ajiya da Sheikhul Islam
ya bar ma almajiran shi yan baya, ba zo su kare shi ba, ba zo su nuna mujizan shi ba, ba zo su nuna darajan shi ba, ba su zo su nuna karaman shi ba. A'a, me Allah ya ce, me Allah ke so, me annabi Muhammad ya ce, me annabi Muhammad ya ce ayi. Shi yasa Shaykhul Islam ya bar mun san kaman annabi Muhammad shine wanda ya kamata ya zama tana da muhimmanci a cikin rayuwarmu sama da kowa a duniya. To don haka idan mutum ka zo kana zagin Shaykhul Islam, ya mutu cikin prison, ya mutu yana wari, an doki wani itace an sa a cikin ruwan shi sannan aka mishi wanka, almajiran shi suka ci ta tana suka mai da shi a sawaki, wannan ba zance mu bane. Idan ta an yi tashin kiyama, wannan tsakanin kai da shi ne da Allah, Allah ne zai hukunci, domin mu ba muna bautan Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah bane, ba kuma aqidan mu akida ne wanda yake yana jayuwa zuwa ga Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ban akida ne wanda yake qala Allah qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. To mu duba me yasa ba danganta wannan tafiyan namu a matsayin mu ahlus sunna wal jama'a cewa kamar mu yan Ibn Taymiyyah bane, shi aka ce kamar mu yan wahabiyawa ne. Me yasa? Kaga idan mutum in zaka kira wani da sunan wani akida, na farko ya zaman dukkan rake da hujja mai karfi. Hujjan nan shine ni, na farko ya zamanto a'a su waɗannan mutanen nan duk lokacin da suke kira suna ambatan akidansu da sunan mai shin nan ne a cikin da'awansu, kamar yadda yan tarikatu tijaniya su da kansu san kamar sunan tarikatu tijaniya suna an same shi daga shehu tijani ne, kamar yadda 'yan shi'a su kuma sun samu nasu ne da inda ayan da suke cewa wa inna min shi'ati la Ibrahim. To kaga haka nan ne, to kaga nan zan iya saya in ce su jama'a kaza 'yan tarikan tijaniya ne, jama'a kaza 'yan kadiriya ne, jama'a kaza 'yan kaza ne. Amma mutumin da cikin da'awansu ko mutanen da cikin da'awansu ba su taba fifita wani mutum koma bayan annabi Muhammad ba, ba su taba dokan hujjan wani sama da hujjan alkur'ani da kuma hujjan annabi Muhammad ba, to yaya za a doke su ana danganta su da wani mutane? Kaga a nan an yi bayi adalci a wannan wuri ba, kuma nan an yi rashin ilimi dangane da wannan zance, kuma wannan yana bayyana da kiyayya da hasada filin wuri idan ka kwatanta shi da dalilin hankali. Domin ya ahli sunna wal jama'a ba su ne suka ce sunansu ne wahabiyawa ba. To ka gani inda da ma adalci da ya kamata a danganta zuwa ga wani ne, zuwa ga Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, amma rashin adalci saboda hasada da kiyayya she ba a danganta su da farkon wanda ya fara da'awa zuwa ga tauhidi da kuma tabbatar da sunnan annabi Muhammad ba, she aka je can aka ce ana neman masakada. Allah ya mana kariya. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah an yi mishi kariya, an ce wa ya ce bayin tawassuli, kuma idan karba cikin lamiyatu Ibn Taymiyyah yayi tawassuli da mutanen gidan da zuri'an gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ya zagi sayyidina Ali, muka ce a kawo mana dalili, shi aji a zakolo sakiyan magana, ba za a kawo cikakkiyar magana ba domin mutane su nuna kiyayya zuwa ga Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Amma duka da yake Allah bai turo muna Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ba, Allah ya turo muna annabi Muhammadu ne, shi yasa annabi Muhammadu shine manufan mu, zance shi shine hujja a wurin mu, alqur'ani shine manufan mu, shine matukin mu, shine hujja a gun mu, ba abinda Ibn Taymiyyah ya fadi ba. Idan Ibn Taymiyyah in yayi magana, maganan shi bai dace da alqur'ani da sunnan annabi Muhammad ba, muna barin wannan magana ne a wurin nan, saboda Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ba annabi bane. Amma saboda sabagen kiyayya ana cewa kama wai annabinmu ni Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, amma ko da rana daya ba mu taba fitowa muka yi hayaniya ba, ba mu taba fitowa muka zagi mutane. Don me yasa aka faɗi haka ba? Saboda mun san kaman akwai ranan gamuwa da Allah, akwai ranan da kariya zai kare, babu wani dabara, ranan kiki juna, ranan tonon asiri, shine yawma tublas sara'il fama lakum min quwwatin wala nasir. Sa'annan bayan Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, shi Allah ya kunno da Muhammad bin Abdul Wahhab, shi kuma yazo ya kama wannan da'awa, yana kiran mutane zuwa ga kalmar la ilaha illallah, kuma yana hana mutane gaba da su nisanci gumaka, su bar yin shirka. Shi kuma inda ya tafi kan wannan da'awa, duk rubuce-rubucen da yake yi ba inda ya taba rubutawa ya ce yana kiran mutane ne zuwa ga akidan Muhammadiyya, domin sunan shi ne Muhammad, ba sunan shi ne Abdul Wahhab ba.
mahaifin shi sunan mahaifin shi ne Abdul Wahhab. Shi wannan bawa Allah da kanshi wanda yayi wannan jihadi wanda yake kiran mutane zuwa ga sunnan Annabi Muhammad a kada a saya kan alkur'ani da sunna kawai, sunan shi Muhammad. To inda da adalci shine wanda yayi wannan aiki, to me yasa ba danganta waɗanda suke amfani da karantarwan shi da da'awan shi a ce musu kaman su ne Muhammadiyya, shi aka ce kaman a'a su ne Wahabiyya. To kaga nan ana son a ci mutuncin mahaifin shi ne, ba ana bukatan a ci mutuncin shi Muhammad bane. Domin idan ka duba cikin littafin da malamin ga Ahmad bin Zain bin Ahmad Dahlani, malamin da ya rubuta littafin da ake kira Fitnatul Wahabiyya, a ciki ya yabi Abdul Wahhab, domin Abdul Wahhab shine baban Muhammad. Yace Abdul Wahhab yace mutumin kirki ne, yace kana abuhu rajulan salih, yace Abdul Wahhab mutumin kirki ne min ahli ilm, na daga cikin mazuwa ilimi. Yace da dan uwan shi Sulaiman bin Abdul Wahhab. Shi Sulaiman bin Abdul Wahhab akhun ne shakik da abun nan Muhammad bin Abdul Wahhab. To ka gani shi wannan malamin idan ka kalli maganan shi da kuma sunan littafin da ya dibiya ma littafin shi akwai tibka da warwara. Inda a ce kaman gaskiya maganan da yake fara ba hasada bane, yana yi tsakanin shi da Allah ne, to da bai kamata ya rubuta sunan littafin nan Fitnatul Wahabiyya ba, da shi ya rubuta shi Fitnatul Muhammadiyya. Domin saboda mi ya yi rubutu ne dangane da kan Muhammad, ya nuna bacin Muhammad, ba ya yi rubutu ne dangane da Abdul Wahhab baban Muhammad ba. Domin da bakin shi ya faɗi cikin littafin shi ya ce Abdul Wahhab baban Muhammad mutumin kirki ne, ya ce rajulun salih, ya ce mutumin kirki ne min ahlil ilm, na daga cikin mazuwa ilimi. To yaya za ka rubuta sunan littafin nan baka ce Fitnatul Muhammadiyya ba, shi ka ce Fitnatul Wahabiyya? Kaga nan cin mutunci ne da rashin adalci ne da hasada. To shi yasa duk mutumin da zai kirayi ahli sunna wal jama'a da cewa kaman ba sunan ku ne ahli sunna wal jama'a ba, mu ne ahli sunna, sunan ku Wahabiyya, lalle kana gane kan me shi ya bayyana da jahilcin shi da hasadan shi karara yana nuna wa duniya. Domin kowane mutum ko kuwa kowane jama'a suna da cikakken inci su da kansu su zabe wa kansu suna da suka ga kamar ya dace da su, ba kai ne zaka zabe musu sunan da kai kaga ya dace da su ba. To idan ka ce kaman su ne Wahabiyya, to yanzu mahaifin shi Abdul Wahhab shine wanda ya wannan da'awa da ake kiransu Wahabiyya, ko kuwa a'a Muhammad shine wanda yayi wannan da'awa da aka bar sunan shi aka doki sunan mahaifin nan ake kiran masu ya ahli sunna da shi? To ka gani idan naka kalli ka gane kaman akwai abinda yake cikin zuciya amma ba iya a fito da shi fili ayi magana ne. Wannan ya bari na tuna da abin da ya taba faruwa a gabana dangane da wani malami da almajirin shi. Wannan almajiri ya zo wurin malamin shi ne yayi karatu. Malamin ya ce to ka duba cikin karatun da muka yi, in akwai tambaya ka yi. Almajirin nan ya duba she ga kaman ba tambaya, ce malam gaskiya akwai wani tambaya amma ba cikin karatu bane. She malamin ya tambaye shi menene tambayanka? She ce tambaya na shine jiya ni da wani ne muka yi gaddama. Yace wai shehu wani, ba zan kira sunan wannan shehu ba, yace shehu wani wai wali ne. She malamin ya ce kaman kana mamakin waliyintakan shi wannan shehu? She ce malam, amma da ina son ai mini bayani. She malamin ne ya ce idan ka ga dama ka ce babanka ma waliyi ne, ba wanda zai maka gaddama. She yasa idan duk wani kungiya na musulunci ko duk wani tarika in ka ga dama kaga kaman sunan ahli sunnan nan yana jinka yana yi maka zafi, kana ga kaman wani garaba sai da haske ne kai ka manta da shi, wani ya tayi doki kai ma ka iya ka sa kanka suna ahli sunna wal jama'a, babu wanda zai tambaye ka don me. Domin kalmar ahli sunna wal jama'a ba suna ne wanda zaka te ka rajista a hannun gwamnati, idan ka te sha ce kamar a'a wani ya riga ya rajista shi yasa ba daman ka rajista ba. A'a,
in ka ga dama kai saye kai ma ka shafe sunan kan ka ce kai ma daga yau kai kuma ahli sunna wal jama'a ne, babu wanda zai zo ya ce kana karya, kuma babu wanda zai inkarin wannan sunan. To don haka kai da kake cewa kaman ba sunan mu ne ahli sunna wal jama'a ba, sunan mu wahabiyawa, akan wani dalili? Na farko, idan na ce duk duniya a gwada mini littafi da Muhammad bin Abdul Wahhab ya rubuta kwaya ɗaya ya ce kaman da'awan da yake kiran mutane zuwa gare shi sunan wannan da'awa, ko ya sama wannan da'awa suna cewa wahabiyanci, wallahi ba za a samu ba. Ko kuwa cikin maganganun shi, cikin da'awan shi, ko malaman yanzu da muke tare da su da wanda su gabata, cikin da'awan da suke yi suka ce kaman da'awan da muke kiran ga muna kira ne zuwa ga manhajin wahabiyanci, ko kuwa a'a akan tarikan wahabiyanci. Don Allah a kawo mini kwaya ɗaya. Ka gani babu. To waɗanda su ne dalilai da yake in mutum in ka samo shi za ka iya ka ce kamar ku ne kuka ce kamar sunan akidanku wahabiyanci, saboda mi magabatanku sun rubuta cikin littafinsu suka ce kaza da kaza da kaza, to shi yasa muke kiranku. To kaga daga nan ba za su iya su yi gaddama ba, saboda mi kana da kwakwaran dalilai. Ni dai akidun da na ambaci duka na nuna dalilai na inda suke danganta shi cikin alkur'ani da wanda kuma su da kansu ne suka fadi a bakin su. To mu kuma muna jira su kuma su kawo dalilansu a cikin littafi kwaya ɗaya wanda Muhammad bin Abdul Wahhab ya yi rubutu ya ce abin da yake kiran mutane zuwa gare shi shine wahabiyanci, mazhabin shi ko ko a tarikan shi sunan shi wahabiyanci, a kawo mana. In ba haka ba zalunci ne, ana cin mutuncin mahaifin wannan bawan Allah ne. To me yasa ba za a ci mutuncin shi wannan bawan Allah ba, ake cin mutuncin mahaifin shi? Kuma shi wannan bawan Allah da ya rubuta fitnatul wahabiyya ya yabi shi Abdul Wahhab. Sa'annan abu na gaba, sunan kalmar Abdul Wahhab, inda bawan Allah mumini mai imani wanda ya san girman Allah, bai kamata wannan suna ya zamanto suna na zulayya ba, domin sunan Al-Wahhab ya daga cikin asma'ullahi al-husna, ya daga cikin sunan naki na Allah, ya daga cikin sunan naki na Allah. Kuma Allah na ce mana walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa zaril ladzina yulhiduna fi asma'ihi. Ka gani nan kalmar wahab suna na Allah, domin Allah ce rabbana atina min ladunka rahma innaka antal wahhab, innaka antal wahhab. Kenan Allah shine al-wahhab nan. To ko da ma baka son mutum, to sunan nan ka duba wane ne wanda ke da wannan suna. Shi ka ji mutum saboda bakin ciki da hasada yana jin haushi shi ce wahabis kawai. Kaga nan ka muna na ladabi da sunan Allah. A matsayin ka ke mumini ka ce ke masoyin Allah, masoyin Annabi Muhammad, domin duk wanda ya san kamar shi masoyin Allah ne ya kamata ya so Annabi Muhammad. Duk wanda ya so Annabi Muhammad kuma ya kamata ya so Allah. Duk wanda yake son Allah kuma ya kamata ya san darajar sunan shi Allah. Ko da ma arni aka samu wannan suna, ya kamata ka san darajar wannan suna. Sannan bayan haka Muhammad ibn Abdul Wahhab ya rubuta littattafai. Mafi shaharar littafi da ya rubuta babu kaman kitabu tauhid. Kuma cikin wannan kitabu tauhid gabaki daya in ban da mukaddima bai da magana ko kwaya daya a ciki. Idan ka duba farkon littafi zaka ga ya ce qala Allah ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizq wa ma uridu an yut'imun inna Allah huwa ar-razzaqu dhu quwwatil matin innahu man yushrik billah faqad harrama Allah alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Haka zaka ji qala ta'ala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tun farkon littafin nan har karshe. To don Allah ya kai bawan Allah, idan wannan bawan Allah in baka yabe shi akan wannan aiki da yema musulunci da so da kauna da yema Allah da Annabi Muhammad ba, to me za ka yi? Akwai rubuce-rubuce wanda masoya suka yi akan shi, akwai wanda kuma wanda makiya suka yi akan shi, har akwai inda ake cewa ma waya ce kaman sandan shi ya fi Annabi Muhammad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, idan baka so mutum karka mishi karya, saboda ka san kaman akwai ranan gamuwa da Allah, ranan da wani bai iya cece wani rai, ba zai iya ceci wani rai ba, kuma rana ne ranan fadin gaskiya,
ko da kaki ko da kaso. Amma kaga waɗanda zantuttuka duka mun san an rubuta shi ba shi ne ya rubuta ba, an ce wai shi ne ya faɗi an ka rubuta. Amma duk da haka ba mu taba zuwa muka yi hargowa wo me yasa ana zagi Muhammad bin Abdul Wahhab ba mu taba zuwa muka yi hayaniya muka ce ana zagi Muhammad bin Abdul Wahhab ba, saboda menene muna kan alqur'ani da sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda zaka zage shi ko zaka yi magana ya taba mana zuciya, babu kaman Allah, babu kaman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ka zo ka zagi Muhammad bin Abdul Wahhab, ka ci mutuncin shi, ka faɗi duk wani magana da ka ga dama, wannan tsakanin kai da shi ne. Idan kun gamu kai da shi da Allah, wannan wurin nan ka yi bayani. To don haka mutum ya zo ya ce kaman wai ai ba ku ne ahlus sunna ba, akan wani dalili, wani hujja kake da shi ne kake korewa ka ce ba mu ne ahlus sunna ba, mu ne wahabiya? Shi ka kawo dalilinka. A inda malaman suka rubuta suka ce akidan da suke kiran mutane sunan shi wahabiyanci, ko kuwa a'a a cikin da'awansu inda suka ce abinda suke kiran mutane zuwa gare shi shine wahabiyanci, muna bukata wallahi a kawo. Bayan haka wai na Najeriya ana kiransu izalatul bid'a wa iqamatus sunna. Asali sunansu jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna ne. To ka gani jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna wannan suna ne na kungiyan da suka assasa shi Najeriya, amma da'awan da suke yi, akidansu kan me suke tafiya, suna tafiya ne akan alkitabu wa sunna. Ba suna tafiya domin duk inda za su yi wa'azi su yi bayani ba ka taba cin cewa constitution mu na izala ya ce shi da su ce Allah ya ce, shi su ce annabi Muhammadu ya ce, ba su da na uku, ba su da na uku. To kan menene wani dalili kake da shi? Dalili ne kan sunan nan kana ga kaman bai kama da su bane, ko da inda sunan ahlus sunna wal jamaa bai kama da mu ba, kai ma ka iya ka sake, kai ma ka sa ahlus sunna wal jamaa, ba wanda zai zage ka, ba wanda zai ce don me, ba wanda zai kama ka. To ce sa ya mu bayan Allah, idan muna rayuwa mu yi wa juna adalci, duk da kiyayyen da ake yi mana, mu dai ba mu kin kowa, ba mu hasadan kowa, ba mu kyashin kowa. Don haka a cikin da'awanmu ba ka taba jin mun ambaci babban wani malamin wani tarika wo mu tuhumance shi ko mu zage shi, a'a wannan ba tabi'an mu bane. Ko da yake za a iya a samu wasu daga cikin mu za su yi haka, amma wannan ba shine karantarwar mu ba shine manufan mu ba. Kuma da'awan mu yau da kullum ana ji, idan mun ci aka muna inda muka yi magana wuri daya muka zagi wani babban malami a cikin wani akida ko cikin wani tarika, a zo a nuna mana, kaga ba za a samu ba. Sa'an abin ban mamaki da abin ban dariya, wani bawan Allah ya zo ya rubuta wai shekara aru ake kiran wahabiyawa wahabis. Gashi nan ni na zo kwanakin ga na zo na ce kaman wai shin akwai wani akida, she wani kuma ya zo rubuta wai logic. Wallahi wannan ba logic bane, jahilci ne. Ai abinda nake magana akai har wa yau shine abinda yake rubuce, wanda tun wannan zamani an ka tafi akai. Ai shi nake karantawa, ba wani sabon abu na kawo ba. Shi yasa ko tun dama can hasada da bakin ciki domin a munana wa mahaifin Muhammad, shi yasa aka dauki wannan abin da aka danganta wa ake cewa wahabis. Domin idan ka kwanta da hanga ka duba wannan zantutuka da muke yi, babu adalci a ciki, kuma hatta arne yana bukatan adalci. Yau idan ka je ka kira Christian ka sa mishi wani suna daban, baka kina shi da sunan Kiristancin da shi ya sani ba, don Allah ka mishi adalci ko ka zalunce shi? Ka mishi adalci ko ka zalunce shi? Ka gani ce za rayuwar da muke na addini, ko da ni da kai akida mu ba dai ba, ka saya daidai a matsayinka adili tsakanin ni da kai, saboda ranar tashin kiyama ka kubuta. Amma kaka duba yanda kake kina da yanda kake hasada na, idan sunan da ni na bibiya maka na ce zan yi amfani da shi, kuma in yi amfani da wannan littafi, shiga ga kamar ya zama to abin hasada ko abin kyama ko abin zolayya, to wannan ba musulunci bane, kuma ba sunna bane, ba karantarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bane. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu kada mu yi zalunci. Don haka shi da kanshi ya hana kanshi zalunci. A cikin hadisi kursi yace, ya ibadi
inni haramtu zulman ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu ni na hana kaina zalunci na sa zalunci kuma zamanto haramun tsakanin mu da ku to don haka kada ku yi zalunci to don haka yan bayan Allah kowa ya shiga cikin taitayin shi sunan mu ahlus sunna wal jamaa in kai kuma kana so kai ma ka sa kanka sunan ahlus sunna wal jamaa babu wanda ya kama ka idan ka ce sunan mu ne wahabiyawa shekaru aro kalman wahabiya ma suna ne na Allah wannan ma ba na kasa bane wannan sharaf ne da kuma karam wanda aka kuma doke mu aka kuma aje ana ga za a yar mu cikin gota shi aka yar mu cikin turare ana ga za a sa mu cikin ruwan kashi mu yi wari shi aka sa mu cikin turare ana ga za a nisanta mu daga barin Allah da annabi Muhammadu shi aka kuma sa mu kusa da masoyin annabi Muhammadu to ke sa bai Allah mu yi la'akari abinda muka fadi da muka kuskure Allah ya fi muna wanda muka fadi ya zamanto daidai Allah ba mu ladan shi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallallahu tasliman kaseera wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh